No, porque eso se para nada, es para nada, es para nada.
Tu wanda
Yeah.
سيدي وكيلا بقول تفسيري أنت إلا أنت أدوى على زوجك مجي يا سكيتا يا برد داك انت تيجي يا سكيتا سورة الله تكي يا كاكا رأي أبين إيه كجرا تكيين واتا تيتو كنتو ما مرحبا تيتو إيه بالقوينة يا تيتني يا تكيك جياتي تكيتا كسر يا كلا فإنه هو النشوز wannan yana kamar doke kai gare ta fi iska da haƙi a cikin kayan da haƙi wannan yana sa a canza maka wurin zama domin kada ya bar haƙa ita wannan albarka ta bayyana ta ta zo albarka bayyananna bi kasar ya ki zuwa da haƙa ai bayyana au ko kuma bayyana wata ita ce abinda ba ta taba bayyana ko rubutina wannan sai a hada su kiyamata da haddi don sai da haddi da gida din kan wasu ba wannan can hukunta hukunta da an ka ambato hududan lahi sun bi iya ko kuma wani da ya haddi kada wanda zai lalata waman ya ta da duk wanda yake tsakanin tawa hududan lai a dole ubangiji ta fara zama masa hakika ya sa mu cikin sa ya ko yace a an ce mata ta tsaya daki miji ta sai idda kar miji ya hita ita an ce mata kar ta hita mi ai hikima لا تدين على الله سبحانه ذلك يا كيم يا سيدي ما هذا يا كيم ما تتعلم سكا أي أبوا وان يا سيدي يا يكبر يكبر سبحان الله بعد ذلك بايع ولا أتلا بسك يبارك الله ما أتلا من مراجعة كوما إما إذا كان واحد كان ina suke yawon guda ko suke yawon guda a nan an ce ta zaɗa ta sai ita wannan wata mai saki duru da mai saki duru da mai saki guda su akwai buƙatar su fita amma mai saki ɗaya ko duk su ne adda magana a kan idan ta zaura gidan tara gida yana yiwa Allah ya sa yammaci ya yi mai gida ya dawo ita ko ta ci kwalliya ta zo ta zaura kujera ya biyo zai wuce sai ya ce matsalar canza ta faru na da yawa la'allallahu yuhdisu ni ce kai ku shaida na mai da wanci zaman ta gidan nan mai amfani ba inda ta tana nesa wannan al'amari yana faruwa gare ta da wuya wannan shi ya kawo cewa a batta ta yi da gidan miji ɗakin miji kan yi haifin ita kakata na fa’ila bala muna aja da hunna fa’an si hunna bi ma’arufin alfariku hunna bi ma’aruf wa ashhadu shahadata lillah
Tony, ¿qué más? ¿Qué tal? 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 Amma su kashe yadda na rabu ita wadda magana ko ta yi gaba mu yi alman mana ta ce mu yi alman ko ina shede ka rabu ko ko dai kana ta yaka ce a kare mi ita a ce wa kace mu haka kai to Allah ka mamu ki mi roka ki mata ka ki kace ni ba alman ki kace na mata sai kawo shede ya to Allah ka ta amma in ga sheda na sura ba huta ba ina ga ba cikin da wani ko na tabbata mata dai ka tawo cewa wallahi mun tara yace ni ba mun tara har ma akwai da shehu Hanifa yace wallahi sai ka ruka laka musun ba mata ta ta ba an ka an ka zauna an kai ba hasu an haɗa mata ta ta to cewa dai ba mata ta da wajen shehu Hanifa yace ba ku kula da masa kina wuri ne kuma Allah da garabi wa aqimu shahadata lillah sai da shi da zaka ne ne mashhudu alayhi aw shaida mutun shi ba shi ta kun Allah ga wanda zaka ba da shi da gare ya laifi bisa gare ya dakka dole ba ki yanda gani
akwai littahin mujaddadi Sheikh Usman mir'atu kullati a wannan littahi ya kawo hadisai waɗanda ke gwada duk abin da an ka samu na hadisai da ke gwada ana iya baida waɗanda ke zaba wace wani ya bakki ga matasa an ci a basuwa kalma ta ka saka ɗaya duka a da san sun zo sun yi bayanai ya yi hujja da wannan aya ta alƙur'ani an samu bayanai masu yawa akwai malamin da taɓa wannan ana ce mai ilimin rubisi ya taɓa mai da mata ta yafi sakafo malamin sun yi mai addu'a cewa ɗan rubisi na a ka sauna malamai sun kwata ga irin mai irin wannan abuwa ta ɗai ya ba da nashi ruski na ƙoƙari amma kuma ya faɗi don haka a cikin wannan littafi abin da mutane shi Usman ya ce ga abin da ya ciccuro duk malamin da ya faɗa ba a mai da matar da ɗanta saki uku saki dunkule ko guda guda gidan mijinta to ai mai duka ba ciye a sa a tasu yi dubi in ba sannan a kai shi gidan yari a ɗaure ya mutu gidan yari ko don al'umma musulmi su tsira daga yari mata da miji waɗanda sun ɗauru ga fatawar wannan dajjal daga cikin dajjalawa su ma a hukunta su a ɗaure su amma in suna da ilimi amma in jahilai ne sun karuku da fatawar dajjal ko abu su ba za jira don kwata ba yana nan da za ta ƙura da ba da nisa kankara kurana an yi fasa ina wani wani gari wani wani gini wata jaka aka yi mafata wa wani nufin kanar kuma ya ba mani ba an zan gari wani ba da ba a kai ba don jika ba حتى في أسد الوقت
Don't put me out of the house.
Você também vai ter que assistir.
Yeah.